alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma barkanmu da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, a wannan wani sirri ne muka kawo muku wanda yake matuƙar amfani wajen ɓangaren neman aure. Idan ya kasance kana neman aure kuma matar nan tana yi maka yawo da hankali ko kuma ta nuna ba za ta aure ka ba, ko kuna cikin soyayya sai ya kasance kuma ta nemi wani ko kuma take wulaƙanta ka, to duka wannan sirri naka ne. In ka yi shi in sha Allahu babu wanda za ta aura sai kai. Wannan sirri ne na kafe mace. Na kafi ne amma na mace. Wanda in dai ka kafe ta ba wanda za ta aura sai kai in sha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, ana samun haɗayi kamar haka. Ana samun ganyen mangwaro ko kuma ganyen inabi. Sannan kuma a samu ma'ul wardi. Ma'ul wardin ana so a samu original. Yadda ake aikin, za a samu wannan ganyen inabi guda 7 ko kuma ganyen mangwaro guda 19. To sai a ƙone shi gaba ɗaya. Idan an ƙone shi, shikenan wannan tokar sai a kwaɓa ta da ainihin wannan ma'ul wardi. Idan an kwaɓa sai a rubuta wannan hatimi da abubuwan nan da kuke gani. Za a rubuta wannan abin shine zai zama tawadar. To idan bayan an rubuta a tsakiya gashi nan za a sa sunan wacce kake so ya zama babu wanda za ta aura sai kai. To sai ka sa sunanta a nan. Ko mace ce ma za ta iya namiji. To idan aka sa sunan, shikenan sai a bari sai ranar Laraba. To ranar Laraba ana zuwa da sassafe ake so a tatso nonon saniya, farar saniya, fara fat wacce babu wani abu a jikinta. In aka tatso wannan nono, to da shi za a zo a wanke wannan rubutu sai a sha. Shi hatimin ƙafa 3 ake rubutawa. In aka yi haka, wata Larabar sai a ƙare, wata Laraban ma sai a ƙare. In aka yi Laraba 3 shikenan in sha Allah an wuce wannan lissafin. In sha Allah wanda kuma yake ba zai iya wannan ba, to ana rubuta kamar yadda aka gani ɗinnan ake rubutawa. Amma za a sa turaren baƙaƙis. A jikin takarda ake rubutawa ko kuma farin yanki sai a sa baƙaƙis a jikin takardar. To sai a naɗe. Bayan an naɗe za a je a samu gidan tururuwa sai a sa, sai a zuba ainihin sadaka. To haka abin yake in sha Allahu in dai kai wannan, to fa shikenan an wuce wajen. Ba wanda za ta aura sai kai, babu wanda za ta kula sai kai. Amma a ji tsoron Allah, kar mutum ya yi ba don ya auri mace ba. In sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.